Dandalin iyali, gyara zaman iyali zai zamo sila. Dandalin iyali, gyara zaman iyali zai zamo sila. Kuna sauraron dandalin iyali, wasan kwaikwayo mai dogon zango. Ɗauke da labarin iyali, yara matasa, bisa irin ƙalubale da nasarori da suka samu, farin ciki ko baƙin ciki da suka fuskanta a tsawon rayuwarsu. Dandalin iyali, gwamnatin Nijar ce ta assasa shi, kuma asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, ya ɗauki nauyin a yi shi. Sai cibiyar yaɗa labarai ta ƙasa da ƙasa mai zaman kanta PMC ta aiwatar da shi. A yi sauraro lafiya. Dandalin iyali, gyara zaman iyali zai zamo sila. Dandalin iyali, gyara zaman iyali zai zamo sila. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Malali. Muna lahiya. Lahiya lau. Ya kwana biyu. Sai godiya. To madalla Ina gida. lahiya lau da godiya. To madalla yanzu ake ta yi. Yanzu muke ta dai wallahi. Haka ne. To barka mu fa. Barka dai wallahi. Barka ka dai. Ai na yi horin ciki sosai. Haka ne. Wannan jaraba da wannan diyar tamu ta samu ai abin alfahari. Haka nan ne. Ai in gaya maka ba dan ma wahalhalun da ta dinga sha ba. Ai da ta kila ma sai ta zo ta farko. Kana nihin wahalu kamar irin zuwa da nake da ta aikin gona gomi sai ka so kamar magana kuma lawali kan diyar tau ba diyar tata ba haji ka da san kuma wani magana wani abin da aka yi wuce juya bin magana inda ba can dai ba to ni dai kawai yanzu na yi wani ciki da wannan sharaba da ta samu kai ma kamata a ce kana wani ciki to yanzu dai wannan magana ita ta kawo wannan na'am to madalla magana wannan dai jarabawa saboda ni na ji zancen da ake sa kulla ma diyata ana sa aje yawon duniya da diyata ni ko wannan yawon duniya da za a taya da diyata shine nace ba zan yarda da shi ba abinda na ji an haɗi kuma samun ne yake gaya min cewa gashi na zo in ji wajen ka wanda irin yawon duniya za a taya da diyata ka ko san ba yadda ba zan Musa kana bani mamaki wani yawon duniya wannan sharafa da wannan diyata mu ta samu asabi nan ne wa za su kusa da ita da abokan da suka samu wannan jaraba ƙarin karatun ne za su je su nan kusa take nan wannan garin na kusan mu take nan ne wa za su yau zan ce ya zo kenan magana samun ta zo abinda samun ya faɗa mini kenan zai gaskiya ne za a yawon duniya da diyata kaman kaka da sai in ɗauki diyata in baku a kai ta ina na ce maka nan kai baka san take ba nan kusa da mu a kai diyata a take mai ita shikenan ina ji ina gani diyar ta in ɗauka in baku a shirya ta yawon duniya a kai ta nori ni dai ba da ni ba da shi ke naɗa ban da hankali haɓa da Allah ɗiya ta tilo da nake ji da ita ce babbar ɗiya ta wa wadda nake ji da ita kuma shi ke sai in yi sake in bada ta a kai ta wani yawon duniya a kai ta haɓa da Allah da Allah ka dina haɓa da mai gidan Musa kai ne gidan namu yau haɓa amma sha muna lahiya hajiya a gida a kwana lahiya lau to barkawa barkamu mai gida Musa na ji daɗi sosai ba ƙaramin murna ba ne da dacewar ɗiyata Asabe Allah ya sa ta tai gaba Ibo shi ho ba ho murna ba haba mai gida wallahi ba murna ba kuma yau baki gani baki gani kai yanzu wannan abun alfahari ne wa gare mu a ce yau wannan yarinya Asabe ta zama wata malamin kiwon lahiya ko kuma malamin makaranta kai ba abin alfahari ba ne a wannan karkarar tamu a ce yau an samu diyanmu Asabe ta samu wani matsayi ɗaya daga cikin waɗannan wallahi abu na warko kai ne kamata a ce ka kowa wurin ciki gaskiya bai malam lawali kenan haka ne magana ce haka ne abin wurin ciki ne to amma wani ka kumanci shawarar da Aminu na samu ne ba na ina nan kan bakata don ba zan yadda ba kai ya ta yawan duniya a to ba na ciki wallahi kun ji abin da nake wai kai Musa tsaya ita wannan diyar Asabe diyar ka ce ko diyar Saminu ya ta ce yau kenan tun da diyar ka ta kai ne kake da iko a kanta ba wani Saminu ba kayan banza can
haba wacan ɗabi'a ce wannan? Ya kamata kai ba yaro bane, ka dawo cikin hayyacinka. Wannan yarinya yau ci gabanta shine ci gabanka, shine ci gabanmu, shine ci gaban wannan karkarar tamu. Kana ji na? Ku ta magana ku, ni wa na ce muku ina nan kan bakatawa. Ina nan a matsaya ta guda an ce muku shawarar samun ba hawa zuwa da ta yawan duniya. Mama, kuke shara da kanku ku bari in yi mana. Bai komi Fatima, bai komi. Haba kamar na share Fatima zo dai. Ni dai ban jin daɗi a ce gani cikin gida kuma kuna shara. Me shi kai. Fatima. Na'am mama. Haba Fatima. Zo. So zamna. Ba dai lahiya kilo ba yanzu. Lahiya ta lau mama garas nake. Alhamdulillah ko. Alhamdulillah ji nake kamar in yi gudu in kewaye garin ko da so uku. Ba titi to zo amma dai zo nan zanna min nan kisha to gani amma Fatima ke san ina son mu yi wata da mu dake. Salamu alaikum. Assalamu alaikum masu gida. Amma alaikum salam. Kai Ladi. Malka. Yau da ke da Fatima da Azami. Masha Allah. Dan ci sanu da zuwa. Yawwa diyata kina lahiya ko? Lahiya lautan ki. Fatima. Fatiti. Yamu. Masha Allah. Ladi hadiya sai girma ta kai. Alhamdulillah tabarakallah. Fatima. Na'am. An shi daga 20 take so min goro. Ina jin kan ganin wani dan ciwo waje guda. Ta so min goro. Kuma to. Tai so min goro. To. Ladi kenan. Ladi inda kika birge ni ke dan Ladi. Ilimi gare ki. Akwai fahimtar zaman duniya. Ke yanzu dan ki san muna son mu yi hira mu tattauna ta tsakanin ya da kauna. Ki samu ɗan dubara ki tura Fatima ta so dan goro. Dama dai kan nan na waya na ciwo na malka kai na ga ciwo dama. To haka ne. Ina gida dai. Lahiya lawan Ladi. Na ce wai Ladi yaya ne? Kamar yaya malka. Na ga Fatima ta dawo lahiyar da lautu barkalla ta cika ta batse. Ai kokari ai abun nan mu wanye mu huta kowa ya huta. Fatima ta tai gidanta kowa ya samu hankalin kanshi. Haba malka. Ke ko san abin da kika faɗi? Ban gane ba Ladi. Haba malka. Daga zakkuwar yarinya ki kawo zancen ayi a huce kowa ta tai gidanta a huta. Haba malka. Haba malka. To Ladi kika so Ladi ha? So kika kuma yanzu ta ƙara wullice muna ta bace muna da mu rasa ma inda ta yi. Allah ya yarda ba ta bacewa. Allah ya yarda amma kamar yanda ki kawo shawara ayi a huce wurin. Hai! Ke gani irin wahalar da ni sha. Ke kankanki kina cikin irin wahalar da mun ka sha. Ladi ba ki dauki shawara. Ce mun sha wahala. To mun sha wahala. Amma dai a yanzu yanda kika son na a dauko wallahi bai yi. To shi kenan naji tun da ya za abin ya koma ce ku ce da tsegumi da gutsuru tsoma. To di ba ni zan ta yi a harkoki ke gare ta sai an shi in Fatima ta zo ki gaida. Insha Allah ko baban ta ma ina faɗa mishi ba da Allah. Haka kawai kina son ki sa ni in shiga uku. Ni Ladi kai ma wanga walakanci yanzu. Yayi kyau. Yawwa kun ga mata yanzu mun iso garka yanzu sai mu yi kokari mu sa kai ina kake mai garka yawa Hajji Amina muna lahiya Allah Hajji Amina sanda zuwa a yau rigiran ta ga ma ka iso ne ta nan wajen ka dai gani masha Allah yau kokari ke sanda zuwa yawwa yanzu gashi kuna gani mata yanzu zan bashi jika ya hado muna kaya kun ji daga bayan mun je gida yanzu ku bani to Hajji Amina yanzu ina gata yanzu ina zuwa a dan jira ni a hada komai da komai ha a to yanzu ina zuwa an gyara muku Hajji Amina an yi kokari an kwaso tauga an ka zo da sunan ha wajen gona ka dai gani wai saboda gobe in sun yi bukata ba sai sun neme ni yanzu ku Hajji Amina an gyaru kaya an gyaru kaya yawwa kai wannan garka akwai ta da kyau
Kai masha Allah. Kun ga wani katon mangoro ga can kuma yayi jawur. Sai dai Hajiya yayi nisa kwarai fa. Gani? Kai. Ni ba nisa. Wannan ina iya turo shi. A'a Larai. Mana za ku gani. Dan gusa. Za mu gani. A hankali fa Larai. Kai. Wayyo. A hankali kake faɗi. Wayyo. Ku ji ba dai ku gani mangwara mai dan karan kyau. Ha? Na ciro shi sai dai jemage ya ci rabi. Aikin banza. Aikin kai kenan. Duk da wanga wahala duka ta sha ta daga banza. Yawa Hajji Amina ka kayan na ku an samu. Yanzu haka ka haɗo. To gani ko da kun ka taho kayan ma suna aji duk kwa ɗaya ne aka haɗo. Kuma ni kin taho ga zaki da Amina kidan tsaye da ku ba daɗi. To shikenan yanzu dai an sanyo mini karoti. Duka an sanya. Da tomati an sanya? A'a an jami'in duka da suna an sanya. To shuha yana ciki? A'a ban da shi. A'a. Shi da abu an sanya. Yo me yasa ga shunan ko ina gani? To lalle kin ga shi Hajji Amina amma sai da ki hakuri. Tunda wannan shugin duk wannan kasuwa ne sai shi gaba ɗaya shi to ɗin shi ma duka ya fara da an jima ma yana taguwa duka tattara a bashi ikon Allah kaga kaya masha Allah to wallahi dan mana har ya cika sun yi kyau kai gaskiya to an sa ƴan albarka ƴan makka wai an ga ƴan makka na da tsawo fa to ƴan makka nan da kuke gani gaskiya ba a samu kuta sai da dan ɗin muku kaɗan dan ku taɓa kokarin da kun kai kun ka taho ga dan nan hakarka tunda irin ƴan makkan nan ma daga inda ya fito kai kin ji shi Hajiya shi komi dai kuɗi dai to ga mangar ma da kuka ciro ba a samu kuci cikin sashi ba albarka ce muka sai mana albarka kenan ai albarka kai kuma mangoro ba mu kashe ka tattara na za a yi a kai mai yara domin su ma su more musamman ma irin su Salma wayanda ke fama da ciwon tamowa lalle na ji hira Salma in nan amma yanzu yadda za a yi Salma ba dan kuma akwai hira Salma kawai ku zo ku cire mangoro ku kashe duk ya kokarin da ke yanzu in ba da kaga ba a kashe ka yanzu ka tattara ka bada a kai ma yara su ma su samu ingancin jiki in ya so in suka girma ba sai mu turo su kama ma aiki ba wai ba mana to shikenan an da dauke haka nan yara mu kuma da kuke yi a cikin makka wannan da kuke gani dole ne a hira kuɗi ƴan uwan ku a can gida mata yanzu da an shigo kawo wannan kaza yo wannan ai dole ne mu kuma harkar mu ai sai da kuɗi mu mata ko mana sai da su kusa salula tana kuka alo Amina mai adashe ce Hajiya Kande ce ni ce Hajiya Kande Masu sauraronmu nan muka zo ƙarshen wannan shiri. A cikin wannan shiri kowane labari yana ƙayatarwa kuma kowa na neman cika burinsa. Labarin ya yi gurbi a zukatanmu. A cikin wannan labari na gwagwarmaya mun taɓo batutuwa kamar ƙamna, abutta, juriya da amfanin al'umma. Wani sa'in jin daɗi fa na cikin kaɗan nan na rayuwar yau da gobe. Kamar su murmushi, kyauta ko kuma kasancewa tsaye domin waɗanda ake so a kowane lokaci. A cikin wannan tahiya tabbat kowannenmu yana da dama ta kawo sauyi ta hanyar ƙarfin saurare ko kuma nuna hanyoyin da ke ƙarfafa zumunci. Kada mu manta, shi jin daɗi tamkar balaguro ne ba ƙarshe ba ne, domin haka duk takin da ƙahon mu ta yi yana da muhimmanci. Masu sauraronmu a ƙarshe ku ɗauki 'yan sa'o'i domin nazari a kan jin daɗi, ko ya kasance lokacin hira ne da wani makusanci ko lokacin kyauta ko kuma na kaɗaici inda babu wata damuwa, to shi jin daɗi wa ana tattalin shi ne. Mu yunƙura don rubuta tarihinmu wanda ya haɗa mu kuma ya ɗaukaka mu tare. Masu sauraronmu, muna godiya da sauraron da kuka mana, muna muku fatan alheri, kuma ku sani kowace rai tana da muhimmanci a cikin wannan tsarkakiya ta rayuwa. Sai kuma wani lokaci, mun zo muku da wasu labarai masu ƙayatarwa. Ku kula da kanku, ku kula da sauran jama'a da ke kewaye da ku. Kuma kada ku manta da sauraron muryar nan
wadda take muku magana a can cikin ƙalƙashin zuciyarku. Muna jira ra'ayinku ko shawarwarinku ko kuma tunaninku akan wannan lambar tamu ta WhatsApp 89 47 91 39. Dandalin iyali, gyara zaman iyali sai zamo sila. Dandalin iyali, gyara zaman iyali sai zamo sila. Kun saurari dandalin iyali, wasan kwaikwayo mai dogon zango. Dauke da labarin iyali, yara matasa, bisa irin ƙalubale da nasarori da suka samu, farin ciki ko baƙin ciki da suka fuskanta a tsawon rayuwarsu. Dandalin iyali, gwamnatin Nijar ce ta assasa shi, kuma asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, ya ɗauki nauyin a yi shi. Sai cibiyar yaɗa labarai ta ƙasa da ƙasa mai zaman kanta PMC ta aiwatar da shi. Dandalin iyali, gyara zaman iyali sai zamo sila. Dandalin iyali, gyara zaman iyali sai zamo sila.